wallahi maza kafin a riga ka hanzarta kapci wannan madani na subscribe sannan ka sambara dangwala ga wannan hatimi na kararrawa ta yadda duk wani lokaci da wannan tasha ta Nasiri bin Muhammad ta dora sabuwar dauka nan take zaka fara sani ba tare da bata lokaci ba to ayi kenan. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A yau wannan bidiyon namu mun yi muku shine don mu nuna muku yadda za ku rinka yin flashing a layin ku na MTN ko da kuwa a layin babu kuɗi. Ga wanda suke da layin Airtel sun san akwai shigen shi, wanda ake da layin Airtel za a danna star to shi ma wannan MTN sun kawo nasu tsarin daban ba irin na Airtel ba, yadda za ku dinga yin flashing ko da ku baka da ko sisi. Don haka sai ku bi wannan bidiyon namu sannan hankali ku kalla tun daga farko har ƙarshe, ku kalli daki don ku ga yadda ake wannan abu. Amma kafin nan ku danna mana subscribe idan ba ku danna ba, sannan ku danna ƙararrawa, sannan wannan bidiyo sai ku yaɗa shi da saura su ma don su gani su amfana. Mun gode. To da farko abin da za ka yi shine za ka shiga wurin kira sai ka nemo lambar da za ka kirawo, ba ma wai iya lambar MTN ba, kowace iriyar lamba idan kai niyya za ka iya yi mata wannan flashing din. Kamar yadda kuke gani mu ma gashi nan mun shiga za mu yi kiran, to gashi nan mun nemo lambar, kana nemo lambar kawai sai ka danna kira. Idan ka kirawo za ka ji sun fara ma wannan turancin nasu na cewar baka da kuɗi, kamar haka turancin. Press 11 to borrow 50 naira MTN extra time. As your balance is too low to make a call, you will be charged a service fee of 7 naira 68 kobo. To wannan turancin za ka jira su gama yi har sai sun gama wannan turancin na sun gama maganganun na sun katse da kansu. To a yayin da wannan kiran ya katse, shi kuma wancan flashin ya shiga mai. A yayin da kiran ya katse, kiran yana katsewa za ka ga sun yi ma message cewar kayi flashing. Kun gani sun yi mana message din, bari in janyo muku sama. Kun gani you have successfully dropped a flash call on, sai su samu lambar da kuma lokacin. Bari ma in shiga message din don ku fi gani da kyau. Kun gani MTN beef, you have successfully dropped a flash call on, za su rubuta ma lambar da kuma lokacin da kai wannan flashing din. To ba ma wai so ɗaya ba, ko so ne ku ga damar yin flashing din za ka yi. Yawa, to wannan shine yadda ake yin flashing din a MTN din ba tare da sisin ka ba ko da baka da kuɗi a line. To idan kun ji daɗin wannan bidiyo sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Ga waɗanda suke da tambaya za su iya ajiye ta a wurin sharhi wato comment, ko kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin amsa musu wannan tambaya. Mun gode, sai kun ji mu a wani bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan.